Ba shalele ba ne, Karima ce. Wallahi na shiga ku Karima. Karima kuma wace irin Karima ke Jamila? Yau cikin aljannin mu har da Karima ciki. La haula wala quwata. Jamila ke wace irin Karima kuma? Cikin aljannin har da Karima. La haula wala quwata, na shiga uku na lalace. Jamila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda dai na maka bayani yaro, haka abin ya faru. Lamarin ya saba yadda muke tunani da mu da ke. Haka ne mama, ni ma sai yanzu na fahimci cewar matsala a jikinta take ba a gidan ba. To, kai Yusufa, menene abin da ya kamata yanzu a yi? Haka ne baba, amma sai nake gani a nawa tunani abin da kuka yanki ai shine za mu yi aiki da shi. To Yusufa, abin da Jummai ta yanki, to haka nan ne za a yi. To ba damuwa. Sai mun yi shawara insha Allah. Aha, to ba matsala. Ya shi koyi. Ya karfi jikin nata? A jiki da sauki ga ta nan ma har ta samu kwana. Ke Jamila, tashi ana miki magana. Sannu ko? Yawa sannu. Ya jikin? Da sauki kaina kaɗai yake sara. Ai abin ya yi sauki ga lokacin da abin ya faru. Ok, to Allah ya sauke. Ni zan koma. To, Insha Allah. To Yusufa, Allah kiyaye. a gaida jama'a. Hafsatu yar amana ba za na bar ki ba, ki ce na sa a kalbi saura su je gaba. Alo, salamu alaikum. Wallahi ba zan fita shago ba, saboda bana jin daɗin jikina ne. Da sauki kasan tana can gidansu ita matar ta, shi yasa ni kadai ne nake cikin gidan saboda matsalar nan wallahi da take damunta. Amma sun mami ina gani sai dai gobe insha Allah. Ok, to na gode. Ok, to sami. Yaro,
na mama mun samu mafita bayan ka tafi mun tattauna da ni da malam. Gaskiya wannan karo aiki za mu kai ta a mata can wani wuri, za mu kai ta wurin wani malami, ba nan malamin za ya zauwa ba, za mu ɗaukar ta mu kai ta can wurin shi, saboda yanzu mun samu wani malami ba kamar irin sauran malaman baya ba. Yanzu da ni da ita kawata za mu ta kai ta can wurin shi mata aiki. ba da mama hakan ma yayi, amma yanzu me kuke gani za a bada abin sarka kafin alƙalami kafin ta samu lafiya in so sai a biya shi ga baki ɗaya shi malamin. To yaro, duk abin da hannu ya ɗebo ai shine rabon baki, ai ba za a iyakancewa ba. wannan abin haka yake, amma mi ƙara za ka yi kusa abin da za a badawa. a'a wai ni abin da nake nihi a taya da shi Yusufa ya je ya gano inda ake maganin, kenan dan wata rana gobe ko ba tare da ke ba yana iya shi inda ake aikin, saboda ko da zuwa gaba za a maida ta, kaga ya ga wurin. Kar ku dan baba, ni da mama da ku duk ɗaya ne, kowa zai iya kai ta gurin magani. To shikenan Yusufa, Allah ya sa mu dace. Ba damuwa, ga wannan sai a tafi da shi, in so a ba shi malamin kafin mu gaida lamarin nata. Yaro Allah saka da alheri. Wallahi ba ka kashe da ɗawainiya. Insha Allah. In dai akan Jamila ne, wallahi sai dai abin da ya karu ya ci gaba. Allah biya ka, Allah saka da alheri. Ba damuwa, ana iya bashi wannan kafin mu ga yadda jikin nata yi. Insha Allah in ya so daga baya sai a biya shi. Ba matsala, an gama ai, an wuce wajen. Ba matsala. To Yusufa, kana ta fama, amma saboda Allah ba ka ganin cikin waga ɗawainiya da kake ta yawa, saboda Allah ga ɗawainiyar gida ga ɗawainiyar Jamila. Yusufu a dinga sara ana diban bakin gatari, a dinga bi a hankali. Ba damuwa baba, ni dai burina shine ta samu lafiya. Zan koma mama, insha Allah, sai dai mun yi wa da su kenan. To Allah ya tsare, a sabka lahaya ka shi. Allah ya tsare, a sabka lahaya. A sabka lahaya, Allah ya tsare. To sai an jima. Kin ga shin mai ku, kin ga irin wanga abin da nake gaya miki. Ina ce miki dama ko da yaushe ba abin da kika sarkawa mu rayuwarki sai dai kuɗi a dai dunkulole da ana miƙa min kina dunkuliya. Wannan abin da kike ba tsaya ka shi, an ban sarka mu kai na kuɗi ka sarka mu kai ka bakin ciki. Ba haka nan bane, abin da nake kwatanta miki. Shi yanzu saboda Allah in kina ma yaron haka nan mu yana ja mu ɗayan mu daraja. Yau wai in bai mata ba za a yi ma. Shi ko da yana yi ai sai a dinga dibo. Da kake magana iyali, yana da wasu iyalan da suka hita gidan shi. Ko dai ba ya da iyalin da ya ana sara ana diban bakin gaci, ni ba ki ga leda da ake kawo. Ka san ko nawa ne? Ka san ko nawa ne? Ko ma nawa daidai ai ya kamata ki cago ki bani nawa kaso. Hafsatiyar amana ba za na bar ki ba, ki ce na sa a kalbi saura su je gaba, na duba duka mata ba. Hello, salamu alaikum. Na kira ka ne saboda magana kudin nan da kace in tura mishi kaya. Shi ma lallawa da sarki din. Shi yace maka ya bani kudi. Ko yace maka ya zo kawo min kudi. To bari in kira shi in ji. Shi yasa dama nake ta kiran ka tun da su da yan tambaye ka in ji ya akai bai zo da kudin ba. Okay, normal ba damu. Hello, assalamu alaikum. Malam Lawal sarki. Lafiya alhamdulillah sai godiya.
ss ne na kira na ce mishi ya magana kudin ne, ya ce ka ce ka bani kudin ko yawwa ni ma haka na ce mishi, na ce ko dai ka zo ka kawo min kudin, ka ce mishi za ka zo kawo min kudin yawwa shi ne dai. Ok to ba damuwa, zan kira shi in gaya mashi in ce a bai ji da kyau bane cewa kai za ka zo kawo min kudin, kana hanya kenan. Ok to ba damuwa, ba damuwa insha Allah, na gode to. Idan an kawo sababbin ga masu wasu nan ina jerawa yanzu, wasu riguna ne aka kawo masu kala mai kyau gaskiya wallahi. Wallahi shemizi ne wallahi, masu kyau ne, akwai farare akwai tsanwaye ga sunan dai kala kala. Malam magana da ta kawo ni mijina ne zai. Mijinki ne zai miki kisha, haka ne? Haka ne. Ai kina ga gabanki na diba na gani akwai matsala, akwai gagarumin matsala. Kishiya ce za ta zo, kuma in ta zo kin shiga cikin matsala. Ke da samun kwanciyar hankali cikin gidan mijinki shi kenan, ba ke ba jin dariyar mijinki, ba ke ba hira da mijinki, ba ke ba samun jin daɗi wajen mijinki, ba ke ba samun abin da kike so gidan mijinki. Don haka akwai sharɗa da zani gindaya miki, idan kina iya biya akwai ayyuka da za a yi miki masu tsada. In dai dan ka ta shigo ni malam, ko menene ni na yi. Dama mun saba irin wanga aikin, saboda mun je Indoshin akan wannan aikin, mun je Barhamaliya akan wannan aikin, mun je tekun fasha akan wannan aikin. Don haka ki kwantar da hankalinki, za a samu biyan bukata. Sai dai akwai sharaɗi. Sharaɗin wannan aikin shine za ki kawo bulukotan kuje. Kin san kuda suna da anta, suna da bulukoto. Sharaɗi na biyu shine za ki kawo haƙorin maciji mai rai, yana da ran shi, ke da kanki za ki zara hannu ki kallo haƙorin shi sai ki kawo. Sharaɗi na uku shine sharaɗi na wankan magani, kuma wankan maganin nan ni za ni miki wanka na magani da kaina. To ya kika gani? An gaya mini ko nawa ne zan bada. Sauran kina iya biyan su, amma sharaɗi na uku shine na wankan magani ba a sayan shi, babu kuɗin da za a sayan wankan magani. Ni ne da kaina za ni miki wannan wanka na magani. Ya kika gani? Dai wannan ne ya ba matsala. Magana ta ƙare. Sauran abubuwan kuma za ki kawo kuɗi. In kina iya kawowa da kanki sai ki kawo, in kuma kuɗi za ki kawowa zan sa a kawo su a yi miki aiki, bukatar ki za ta biya. Sai dai in kawo adadin kuɗin ma. Babu damuwa, adadin kuɗin da za ki kawowa su ne za ki kawo miliyan 6.5. Adadin wannan kuɗin su ne adadin wancan abubuwan da na gaya miki, da bulukotan kuje, da hanjin kuje, da haƙori na maciji mai rai, su ne adadin wannan miliyan 6.5 da za ki kawo ba. Kenan yanzu abin da kenan nan daban da gobe
za ki kawo miliyan 6.5 kuma ki so sabon ƙwarya sai a miki wankan magani. Don haka kina iya taya. Ke ce ta shidda wajen wankan magani. Ka san kuma ga aka mata wankan magani ƙar'ani. Assalamu alaiki. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ha? Shalale? Na'am. Kina zo ke? Wallahi ina zama hayati. Ya kasuwa dai. Alhamdulillah sai godiya. An dawo lafiya. Wallahi kin ga na dawo na gaji sosai na zuma ko kina ciki ko kuma kina kicin. Ni ta zama hawar haka kamun ka da bin samu abin da ya dora maka wani zaka samu cikin ka. Allah. Kamar da ya ce ai kamun ka dawo kenan na san abin da kake bukata ga rayuwa in dora ma shi kana dawowa ka samu kenan ka cika cikin ka. Mu tashi daidai ko? Haka ne. Ana zo ne kina dan tattaba waya kuma kina kallo. Ban ga kina farin ciki ba. Ai dole ma in yi farin ciki muna tun da na gane ku. To shike. Fatan dai an shirya mini abinci. Ba sai ka ambata ba. Komi da ka sani a rayuwa na tanadin maka shi na musamman da ka sani. Allah. Allah kuma dan ka ne shi ba don kowa ba. To ba da. Yanzu kenan naga sai haɗa gumi kake ta yi. Kenan ya kamata yanzu a ce ka je ka dan samu wuri ka dan huta ka yi wanka ga tuna girka kenan ka samu ka cika cikin ka sai mu da mu ci gaba da soyayya kenan ko. Insha Allah. Yawa hayati na haka ne ke so. In Allah ya a haya ta fake gaci. Mana. To shalele na. Rin tashin dan watsa ruwan shaf din dawo. Ko sai na taka maka. Ina zuwa. Yake to. Insha Sai Allah. ka wuce. Algafarta malam bakala. A wani a jan kama. Tun muna waje. Wancan gidan da wanda na taso. Duk sauran gidaje na ma matsaloli muke shiga ciki kamar da na ma bayani. To wannan gidan ma da muka dawo da can da na wallahi ana fuskantar matsaloli sai dai na can inda ke da kaya komai da komai namu barkacin mu da salon da wani wane ne an fi samun damuwa akan nan saboda Allah da nake cikin wadatar ba inda na kare fa. Na gani. To ba komai bane yasa duk inda aka ce mana inda na zauna za mu kwanta mu tashi kalau ni ba da matsala zuwa ne in zauna ce in kama nan in zauna ce in kama nan za ka fa gidana inda ni da ke da salon da menene Allah na tuba ga gado ga salon ga kuma na dawo anan ka san ko ai damuwa ta yi damuwa. To na samu labarin ka an ce duk jiha ta gaba ɗaya babu sama da kai. Haka nan na. Wannan dalilin ne yasa yana ce duk abin da za a yi a kawo mana kai a yi in dai matsala ta kuɗi ce ni ban damuwa akan wannan kwanaki jika 800 da sa ga duk wanda ya magance wannan matsalar amma da yake malaman in burabura ne Haka nan. in shaka tafi ne A haka nan na. ba wanda suka gada aikin bane suka san aikin suka makai duk wanda ya zo fur tsoro ma suke suna fita da gudu. To lalle abin ga da na gani shigowa ta lalle irin suna in sun ka gansu suka guduwa. Shi ne suke gani suna gudu. To ni ku ko da na zaka wajen gama duk suka shiga abin gadin su. Ai tun da na ga yanayin ka na ga wannan shigar da kai na ga rawanin nan naka. An ga rawani ba na banza na ba. Insha Allah ina mai tabbatar ma wajen ga za ku zauna lahiya kuma can ma inda ya gagare ku in na gama da nan na zakwa wajen nan daga ne. A wani a zuwa can insha Allah.
yawa yanzu abu ɗaya na naka bukata a kamun butanya a ai ka san butanya ko buta da ruwa a kawo mun su yanzu su kadai na naka bukata awo da an kawo buta insha Allah wanga abun Allah ya da faɗa mana na kai komi sha ta daidai insha Allah. Allah ya ƙara kusa. Amin. Malam baka kuma malam bakala nake. Malam bakala na tawa ikon Allah. Ba matsala. Su kadai kake baka. Su kadai na dukkanin wani abu da ka gane ni nan da shiri na nake ta yi. Da shiri na nake ta yi. Sai sun gano. Insha Allah. Sai sun malam baka ko bakala. Malam bakala. Malam bakala. Bari in kamo ruwa. To insha Allah. To alai. Sai ka zo ko. Ka zaka. Wanga abu ai ni ya zakuwa wajen gama na ga abin da na gani kuma insha Allah dai wadda ni zaka gidan ga wadda ni zaka wurin gani gane to ina mai tabbatarwa insha Allah waɗanga abubuwa ne a maganin ku wanga aiki da ka gane Allah na ma shi taimake ka shirwa ma asiri wallahi da yankin ga wanda ma shi baka fasahan ma aka tana da ni ma na yatawa gaskiya shahara lalle ga shahara da ni nagode ma Allah insha Allah wajen gane a maganin su. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Allah shiga mata. To an saka ko. To insha Allah. Yanzu ne ya tashi mu kewaya. Ni kewaya ina yin alwala tukuna sai in zaka. To ba da. Sauran bayani kuma insha Allah daga baya ne a gaya. To ba masala. Insha Allah. Bangaren ɗakin nan ga bangaren nan tsakiya. Insha Allah. Shi yasa nace to ai tsakiya ta da ko ina abin zai. Haka nan na gani. Insha Allah. To ko mi sha ta hade. Ko mi sha ta hade insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Arziki irin albarka. Na zo mana. Ai tun da kika cika alƙawali, kika kawo kuɗi, kika kawo ƙwarya, yanzu haka magani ya jika. Yanzu abin da ya rage kawai sai wankan magani. Yanzu ga insha Allahu za a yi miki wankan magani kuma bukata za ta biya. Don haka ga ɗaki. To malam. Makauniyar hayya makauniya na bi ta tare kirkitar da ni.